Ton bene ke asanti hine chaya. Kama baki. Iri ni na suka ishida asanti hini na dauka kagari. E ke tu i choko intona me fia ke ambawo gamane mun ke kedu moshin. Na ilimi. Ye ni legbe. Allah ye. Nungo aye abu ame. Nungo hani ameche ameche ni ameche kung. Nungo. Nungo ha me agbojin. Nungwa aha me shifimo. Amin. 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 Malete shebu zei adua. Nam. Eke ebi ane wakbo ane batuwa eba afe dua hawo. E ya ibu tokta. Amin yes. Amin. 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 Amen. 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 Amin. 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 Sabak. We sarki Ankara baki daya we aksheda mamalan da jama'an da suka hadarci wannan wuri duka yana matukan godiya da farin ciki. Kamar mun kaman tarbon da anka musu ba su zaci haka nan ba na soyayya wai ni sarki Ankara duka baki daya wai mu da Ankarawa duka baki daya Allah ya hada mu wai maganan su maganan mu ne haka zalika damuwan mu nasu ne wai saboda haka mu duka mu hada gwiwa mu sayar da Ankara baki daya sarki wai kofofin shi na bude kowane lokaci wai idan wani abu ya bijiro da muka kawo jiki ba zai juya muna baya ba wai ya mu duka mu zama mutum guda we ba bambanci tsakanin mu da ku isa sarki Ankara we na matukan godiya yawo.